Barkanku da dawowa. Yanzu za mu yi kamar yadda na yi alkawari, za mu yi bayani sosai akan shi interface na wannan Microsoft Office. Amma kafin nan dole za mu nuna yadda ake shi kanshi starting ɗin Microsoft PowerPoint. Akwai hanyoyi guda uku wanda za ka yi starting Microsoft PowerPoint. Na farko shine za ka zo nan wajen start button, in kai clicking ɗin shi sai ka zo ƙasa, ka zo wurin Microsoft Office. Sai kai clicking, za ka yi scrolling nan, za ka gan shi a nan, sai kai double clicking. Kana double clicking zai buɗe ya kai ka can wurin. Ko kuma hanya ta biyu da kake da shi shine in kana da icon ɗin a nan kan desktop ɗinka, kamar yadda kuke gani a nan gurin, ina da icon na shi kan shi Microsoft Office PowerPoint a nan wurin, sai kai clicking ɗin shi. In kuma ba ka da shi, maybe a taskbar ne da kake da shi, nan ma kamar inda kuka gani a nan, sai kai clicking a kan shi. Zai zo ya baka wannan, sai kai double clicking a kan shi, zai kai ka inda kake so ka je. To bari mu yi double clicking a nan wanda yake taskbar ɗin. Yauwa, to za mu ɗan fara bayani akan shi kan shi interface ɗin yanzu. Yanda kuke gani ga pejin farko da ya kawo mu. To can sama nan wurin shi ake kira da office button. Ga shi nan ya shata alama da kan shi. Kun gani ba tare da ma na yi wani dogon bayani ba. Sannan sai nan na biyu a gefen shi muna da quick access bar. Shi kuma quick access bar yana ɗauke da wasu muhimman labarai wanda maybe muhimman shortcut wanda mutum yake bukata. Wannan na farko shine save, wannan undo in ka yi abu ba daidai ba ka mayar da shi baya, wannan kuma ka mayar da shi gaba shine redo. Sannan akwai nan tabs ne, menu tabs ne. Akwai na home, akwai na insert, akwai na design, animation, slide show, review. Wannan gaba ɗayansu su ake kira da menu tabs. Ga su nan guda wajen 7. Sannan abu na gaba shine muna da shi kuma ribbon. Ribbon shi kuma ya fara ne tun daga nan wurin har zuwa duk parts ɗin nan. Duk nan wurin ribbon ake kiran shi. To a ciki kuma yana ɗauke da su ma wasu muhimman bayanai kamar nan akwai clipboard, akwai slides, akwai font, akwai photograph da sauransu. Akwai drawing, akwai editing. Duk suna under home ne. Waɗannan su ake kira da command group. Nan ma wannan command group ne. Nan command group ne na clipboard. Sannan sai nan shi kuma command group ne na slide. Sannan nan command group ne na font wanda duk in za ka yi abu da ingance da font ɗinka. Sannan nan command group ne na paragraph, abin da ya danganci paragraph. Sannan nan command group na drawing, nan na editing. A sama kenan. Sannan next akwai abu ƙarami a nan wurin in kun lura, nan gurin ana kiran shi da dialog box. Ga shi nan ma a nan dialog box ake kiran shi da shi. Wanda in kai clicking ɗin shi zai baka muhimman labarai wanda ya danganci shi clipboard. Sannan nan in kai clicking ɗin shi a font, shi ma zai baka labarai wanda ya danganci font ɗin mu. Bari mu koma baya. To sannan sai nan na biyu akwai nan wurin shi kuma inda za ka sa note ɗinka ne. Nan kuma wurin da aka canza view ne. Bari muku zoom in ɗin shi ku gani. Nan inda za ka canza views ɗinka ne. Sannan sai nan in ka danna shi zai baka slide show. Baya ga nan sannan sai nan muna da wurin zooming kenan shi kuma. Ga shi nan inda za ka yi zooming, ka rage zooming ɗinka ko ka ƙara shi. Ga plus sign ɗin shi. Nan kuma zai baka wani slide kake ciki, status bar ake kiran shi. Ina ga waɗannan su ne. Sannan sai abu na biyu, in ka shiga insert shi ma yana da table command group. Sannan na biyu yana da command group na illustration inda za ka yi zane.
sannan wannan shi kuma na links ne, sannan sai wannan command group na text, haka zuwa ka zo design. Shi ma nan kuma inda za ka canza design ɗin shi kan shi pejin ka ne ko kuma slides ɗinka. Ga shi nan different design da ake da su, ga su nan a jere. Sannan sai na animation, shi kuma animation zai baka dama ne yanda za ka sa motsi a cikin slides ɗinka, wanda zai zama yana motsi functioning depending da wanda kake so. Ga shi nan wannan mai yiwu wannan zai yi slide in yayi ƙasa. Sannan sai next slide show, shi kuma slide show ɗin zai baka dama ne ka sa abinka a slide show wanda zai cika screen. Akwai custom slide show, akwai kuma in kana so ka zaɓa from current page ko kuma daga beginning kake so ka fara. Wannan shortcut ne na slide show, ga shi a nan kana clicking ga shi nan ya cike, amma ba wani text da muka yi shi yasa ba za a gani komai ba. Review shi ma ga nashi nan, sannan view shi ma ga nashi nan. Da mun yi nisa za ku ga nan a gefe shi kuma horizontal bar ne, horizontal bar. Sannan muna da I'm sorry, vertical bar zan ce, vertical bar. Sannan muna da shi ma horizontal bar ɗin, sai ka tala slides ɗinka za ka gan shi, ga shi nan shi ma. Nan kuma kamar yadda na gaya muku inda za ka yi adding note ne, wani labari da kake so maybe za ka ƙara ko wani bayani da za ka ƙara shi ne za ka sa a nan wurin. Nan kuma yana ɗauke da irin in ka yi mistake, ga shi nan ya sa mana no spelling mistakes, ya ɗauke ba zai bari dama a gani ba. Ina ga yanzu wannan shine, ko sai na biyu sai na gaba. A nan gurin shi kuma yana ɗauke da title ɗin document ɗinka. Yanzu da mun yi saving ɗin shi, sunan da muka yi saving da shi za ku gani a nan sama. Haka nan gurin shi kuma in kana so ka ƙara wannan quick access bar ɗin naka, sai muka ƙara ya ɗau na email, maybe ga na quick print in kana son printing yayi sauri ka samu shortcut na printing. In kuma baka so za ka dawo nan ka cire shi, ka dawo ka cire shi. Wannan dialog box ɗin da kuke gani a nan wurin, gashi nan da shi za ka clicking sai baka dama ka ƙara choosing ɗin wanda kake buƙata. Ina ga daga haka mun zo ƙarshen bayani akan shi interface wannan na PowerPoint. Sai nan gaba kuma ku tare mu a inda za mu shiga amfani da ita kanta software ɗin gadan-gadan. Sai anjima ku, sai mun haɗa a next video. Kada ku manta ku yi subscribing, ku yi ringing bell, sannan kuma ku yi sharing wannan information ɗin domin wasu su amfana. Mun gode, sai anjima.